tana haskakawa. Ai cancan alaya ta fada sama da farko ta ashude kasa da farko ta ashude ba sauran mutuwa ka bi mu bashi mu je gaba ai cancan alaya ta fada sama da farko ta ashude kasa da farko ta ashude ba sauran mutuwa ka bi mu bashi mu je gaba wace aya ta wannan kubayya Sira, mazaba dan kulle tinda adan kawo uba. Lallai
ondo ga Kristo cinji har ikiti ga Kristo cina inu ga Kristo cinji har gombe suna ta kira ubangiji ga mu adaban kaya ya Yesu share mana Hawayen ga Kristo cinji har imu ga Kristo cinji har jigawa ga Kristo cinji har Kaduna ga Kristo cinji har Kano Share mana Hawayen.